aikin da za a yi a samu kuɗi daga taskar Allah wanda babu turare insha Allah. Barka da zuwa sabon makafici. Ina ne farkon zuwa ga wannan tashar tabbata sabon makafici ne albarka. Ku taimaka ku mana subscribe sannan ku danna alamar garawarwa sanarwa. Da zarar mun saki sabon sarka su to gare ku ba tare da gaban jira ba. Ku mana like ku share su gurup gurup domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe. Billahi samina alimina shaitan rajin bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa tabi'ina wa tabi'i bi ihsan ila yaumiddin innamal a'malu binniyati wa innamal kulli imri'in ma nawa malamai ne cikin wannan gida sashe ne da sharife da yan uwana almajirai ina wani sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullah yau ma wata babbar fa'ida ce muka kawo muku tsarabar ta saboda hidimar babbar sallah insha Allah ta'ala aiki ne wanda za a yi shi ba a da buƙatar turare wajen yin aikin saboda haka ku biyo mu cikin bayanin sai yanzu barka da zuwa sabon makafici ina ne farkon zuwa ga wannan tashar tabbata sabon makafici ne albarka ku taimaka ku mana subscribe sannan ku danna alamar garawarwa sanarwa da zarar mun saki sabon sarka su to gare ku ba tare da gaban jira ba ku mana like ku share su gurup gurup domin yan uwa su amfana mun gode da yi mana subscribe barkanmu da dawowa kamar yadda kuka ji a title din bidiyon wannan aiki aiki ne wanda zaka yi shi ka samu kuɗin da ka rubuta ko abin da ka rubuta cikin ikon Allah kuma a wannan aikin ba a buƙatar turare ko da na naira ɗaya a wajen yin wannan aikin sai dai kawai juriya ake buƙata a gurin wanda zai yi aikin kuma aikin ba wani mai wahala ne ba insha Allah ta'ala za mu yi muku bayanin sa yanzu kamar yadda na sani akwai ƴan uwa na almajirai da suke ta kawowa a channel din su mai albarka to sai dai aikin namu yau ya sha bamban da nasu kamar yadda muka gani nan aya ɗaya ce daga cikin suratul waqi'a kamar yadda na san malamai suna sane da cewar suratul waqi'a ce kuma gashi nan aya ce guda ɗaya la maqtu'atan wala manu'a to wannan la maqtu'atan wala manu'a shi zaka rubuta kafa 99 kafa 99 idan ka rubuta kafa 99 yawa sai ka samu wani allon kuma sai ka rubuta kafa 14 kafa 14 kamar yadda kake gani nan la maqtu'atan wala manu'a wannan Muhammadu Rasulullah dinnan to shine kafa daya gashi za ka ga a wannan mimun din an sa almal wannan mimun din ma almal shi ma nan gurin Allahu ma'ana Rasulullah din shi ma za ka ga an sa wannan almal to yanda zaka yi shi idan ka rubuta shi hakan nan sai ka je za a wanke wannan kafa 99 guri daya daban sannan za a wanke shi wancan kafa 14 da aka rubuta shi ma guri daya daban za a wanke shi ko ne sai a wawware shi to shi kafa 99 za a samu zabo sai ka yanka zaban idan aka yanka wannan kafa 99 da shi za a dafa wannan zaban kuma za a haka rami idan aka haka rami sai a debo gashin zaban sai a zuba a ciki ba zubarwa za a yi can a bola ko kuma a juji ba yawa idan aka zubar sai a dauko su ma in ka dafa nan take zaka cinye shi ba zaka san ma kowa ba sai ka debo kasusuwan sai ka zuba su a ciki wannan rami sai a hada a rufe shi kuma wancan wanda ka rubuta kafa 14 sai a samu kaucin addu'a bayan an samu kaucin addu'a za a samu farin goro wanda ake ce masa goriya sai a daka su shi kuma wannan kafa 14 sai ka barbada ka rinka sha amma za a yi sati ɗaya ne ana rubuta kafa 14 ana sha kuma a cikin wannan mimun din da kuka gani dai an bude su gaba daya da hawun din to duk zaka rubuta dai bukatar da kake da ita ko gida ko mota ko kudin ne dai zaka iya rubutawa a jiki ka sa insha Allah ta'ala zaka zauna duk lokacin da ka sha wannan kafa 14 zaka zauna kai wurudin ka na la maqtu'atan wala manu'a la maqtu'atan wala manu'a kafa 333 kafa 333 to idan kai wannan in Allah ya so yarda in Allah ya so yarda da izinin Allah wallahi zaka ga kofofi na samu sun budo maka wallahi alazim wannan aikin na rantsi da girman Allah mujarrabun ne ni kaina ina yin sa saboda haka dan Allah ƴan uwa ku yi kokari ku jarraba wannan aikin wallahi za ku ga tasirin wannan aiki ne mai girman gaske kuma ko dan kasuwa ne ko ƴan uwa na almajirai za ku iya yi wa ƴan kasuwa wannan sirri a dai gurin wannan mai wannan sai a kula sai a sa bukatar tasu a nan gurin insha Allah ta'ala za a ga an samu biyan bukata sannan kuma idan har
da wanda basu gama gane abinda muke nufi ba, akwai lambar mu ta WhatsApp da muke dorawa. Za a iya yi mana magana ta WhatsApp domin neman ƙarin bayani ko kira ko magana ta WhatsApp. Mun gode da Allah ƴan uwa. Ayi kokari a jarraba waɗannan sirrukan, wallahi sirruka ne mujarrabin masu ƙarfin gaske. Wassalamu alaikum.